sani ba zan daina shiri ba. Baba Kari babanmu ubanmu ne ba zan daina faɗi ba. Kai me yin hasadar ka ban ce ka faɗi ba. Mu da mun bi shi kuma ba za mu bari ba. Taka ɗaiɗai ubanmu ni na gaishe ka. Kishin jama'a na kwami shi ne ke ranka. Mu dai mun farka yaro ɗan shekara 8 ba shi da figa. Magana na uba ake kwarai dole mu soka kuma dole mu bika. Girma ka ɗauka to mu je ka rike mu tamkar 'ya'yanka. Babanmu ubanmu Kari nauyi ka ɗauka. Inda ta gurin mu ne fa komai mun baka. Ta uban marar uba ne tafiya dai. To ko shi mai uban da kai din ya fake dai. Baba Kari kullum addu'a muke muna Allah ta ya dai. Baiwa ta gwagwarmayar ka kowa ya sani dai. Samun matsayi gare ka shi mu ka shiri dai. Ɗaya mai aikin dubu fa ya zarce sile dai. Murna da farin ciki muna Allah ta ya dai. Ga uban ne shi ya fara daga ni ya sauya kamanni. Kullum addu'a muke Allah ƙara a wani. Idan rabon yana nisa ya zo cikin sakwanni. Mai bakin ciki kushe kai za ka yi rauni. Komai na biɗa a gunshi don baya hana ni. Babanmu ubanmu Kari shi ne na gwagwarmaya a fannin PDP. Kwamin mu gabar da yamma mu ba ma AD. Ba wani aiki a ka'ida ranar Ladi. Duk wani mai kamfani kwarai zai biɗi MD ya nemo mai gadi. Daɗin ƙauye a ce akwai bishiyar yanji. Baba Kari sai karin kari sai baba baban